Wani gibi kake cikewa a rayuwarka? Ko kai dai sai dai kullum kukan masu kuɗi sun ƙi yin kaza, 'yan uwanka sun ƙi maka kaza, kai gwamnatin nan ta ƙi yin kaza. Amma kai me kake yi a rayuwar mutane da zai taimaka a rayuwar mutane? Kowa ka gani a duniyar nan Allah ya hore masa ɗaya daga cikin abubuwa bakwai. Ko dai Allah ya bashi wata basira, ko Allah ya bashi wata hikima, ko ya bashi ilimi, ko dai ɗan wani abin hannu, ko ya baka lafiya, ko ya baka lokaci, ko ya baka murya. To me kake in nace murya ina maganar kana da abun faɗa. To me kake da ɗaya daga cikin waɗannan baiwa da Allah ya baka don cike gurbin da ake da shi a cikin al'umma? Kuma ga gurabe nan da yawa, gurbi iri-iri, gurbi na ilimi ne ko na 'yan uwanka ko na yara 'yan unguwarku, ko gurbi na ilimin manya, gurbi a sana'a, gurbi a tarbiyya, gurbi a tausayi, gurbi a jagoranci, gurbi a hidima ga jama'a, da dai sauran gibi iri-iri da ake da shi. To me ka yi amfani da shi a ɗaya daga cikin waɗancan hikimomi, waɗancan baiwa da Allah ya baka? Me ka yi amfani da naka wajen cike gibin da ake da shi a cikin al'umma? Ko a yi amfani da baiwarsa ka cike gibi, ko a unguwarku, ko a ƙauyenku, ko a garinku, ko a jiharku. Kuma babu gibin da yake za a ce ya yi kankanta wajen cike shi, babu gudunmuwa da za a ce ta yi kankanta wajen bayarwa. Idan wancan ya cike wani gibin za ka amfana, idan ka cike wani gibin wani zai amfana, idan wasu suka cike wani gibin wasu za su amfana, su ma waɗancan idan suka cike wani gibin waɗancan za su amfana. Da haka fa duniya take ci gaba, kowa ya bada gudunmuwarsa, ba kowa ya jira sai wani ya yi ba. To idan kowa zai jira wani ya yi, kai za ka jira sai wani ya yi, wancan ma zai jira sai wani ya yi, wancan ma za ta jira sai wani ya yi, to waye zai yi kenan? Idan kuma kai kullum jira kake a yi ka samu, wannan ma wancan ma yana jira a yi ya samu, wancan ma tana jira a yi ta samu, wancan ma suna jira a yi samu, to me zai rage kuma abin yi din tunda kai baka yi ba? Kuma mu gane cewar yawan gibin da ka cike a rayuwar mutane shine irin amfanin da kai ma za ka samu. Amma ce yawan gibin da ka cike a rayuwar mutane, Allah sai ya cike na gibin da ke cikin rayuwarka, kila ma ninkin ba ninkin, tunda alkawarin Allah ne da abin da kai na alheri kai ninninka maka zai ba, guda ɗaya zai baka ba. Kuma shi yasa aka samu ci gaba a ƙasashen duniya, duk inda muke cewa sun ci gaban nan ba fa gwamnati ta ciyar da su gaba, su ne wajen cike gibin da ake da shi a cikin al'umma suka ciyar da kansu gaba. Shi yasa Abraham Lincoln, wani tsohon shugaban Amurka, yake cewa kada ka rika yin tunanin wai me America za ta yi maka, a'a ka rika tunanin me zan yi wa America. Kowa ya yi tunanin me zai wa ƙasarsa, me zai wa garinsu, me zai wa al'ummarsa, me zai wa, shine ake samun ci gaba. Allah ya samu gane.